Kun san me muna ji ka faɗa mana to ku tsaya ku ji zan faɗa idan na faɗa ka ku so mai yin faɗa ku samu tabarar ma ku yi shimfiɗa kwayar gari ne ina zama gwamna kwangila na ta nema a kuna ina ta zuba jaloli a hukuna ranar da zan wa Kano rufe kwano a ce mafarki nake yi sai na farka. Ku ji shirman banza. Kun san me sai ka faɗa. Kun san me Ina ji ka faɗa mana. jiya na shinci fulogin mashin kun ga yanzu dole in sayi mashin amma fa sai na ɗauko dan adashin yanzu shakki ta ce uwa adashin in na ɗauka na daina zubin adashin dole a bani ɗaukan farko in siya ko in sace duka kuɗin adashin. Mana da mun ga mashin. Ku ji shirman banza. Kun san me sai ka faɗa. Kun san me Ina ji ka faɗa mana. an daina rap kuma an daina sinking iPhone 8 ta daina ringing bidiyo kuma babu trending an daina aiki babu Twitter network kuma sun daina data. Na san kun san me ko yan mata sun san me gayuna sun san me only akuyoyi ke yi me Sai ka faɗa. Kun san me Ina ji ka faɗa mana. da ni za a je san bisa ba fashi kun san ba visa a san bisa ai ba pizza ni don ba akan allura da mun iso ka kansu su duka dan amali me san ni ai ba ni da kes don alaji ku biyo ni da men. Ku ji shirman banza. Na ɗauki alkawarin shekarar 2020 ina nan zan zama gwamnan garin zan ba mu kowa miliyan 100 kowane gida na sai masa jirgi filin fakin kowa ya gina da kai shi fila ba ruwan mu da kashi Ka ji shirman banza.